sallama gare ka farin uba sirrikan cikin girgije sallama laki badan asan na zo ba ne ma nake sallama laki ka taimaka min ni da kai na fake sallama ga wanda ba asanin sa wallahi kariya ake sallama laki ka bani sirrin fadin ka ne ma nake in fade ka kowa ya ji ka annabi ya rije in sake haskaka na annabi kara min sanin ka ko ina nake sai duka fito min ganka annabi ni fa tuba nake dan rashin ganin ka annabi shike saka akuka nake an bato da san ka nake wata ranfa su ma nake da haka kula da karja zabar da nake ta sa'in bige ni da kai nake rayuwa cikin ruhi idan na sake wallahi fa billahi alazim ni fa da kai nake shugaba masoyin ilahu ba sanin ka waya kake Soyin ilahu ba sanin ka waya kake yi.
Nafusi shi ko yana yin kira wai ina kuke ummati ku zo ga mai dauke tara dole ne mu gode ma rasulallah wannan fikira shugaba masoyin ilahu ba asalin kawai ya kake shugaba masoyin ilahu ba asalin